za ka yi gida ne kuma wannan kuma a fi an ba jajen ana ka bikin malabu a wala kodi ne an kashe shanu kashe mutane an kashe shanu ja ku yi taron miki na ce ya fulani su kashe mutane yanzu ba ni ma oda nake an kashe shanu ya ja ku Usman akulu na ce ya ba ne ore